ƙara farashin man fetur zai haɓaka tattalin arziki a Najeriya. Ambaliyar ruwa ta lalata gidaje 50 da gonaki a jihar Yoban, Najeriya. Gwamnatin Tinubu ta sanar da cewa sai wanda yake da NIN namba ma'ana katin ɗan ƙasa sannan shi zai samu garaɓasar shinkafar da gwamnatin za ta siyar a kan Naira 40,000. Daga ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila sun kashe Ba'amurkiya a gaɓar yammacin kogin Jordan. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura. In ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, za ku iya danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da cewa da zarar mun ɗaura sabon labari zai zo muku. Ga cikakken labari, za mu tantance masu son cin gajiyar shirin ta hanyar tantancewa da amfani da lambar ɗan ƙasa, wato ma'ananin namba da kuma lambar waya domin magance masu zamba wanda za su sai shinkafar fiye da sau ɗaya, tare da tausayawa 'yan Najeriya kar wasu su rasa damar samun siyan shinkafar. Hakan ya sa 'yan ƙasa Najeriya wasu tattauna lamarin akan cewa shin daman ba wai ɗaurewa za ta yi siye da shinkafar ba akan Naira 40,000 sau ɗaya ce damar da kawai aka ba ɗan Najeriya ya sai shinkafar. Domin bayyana ra'ayoyinku, to za ku iya rubuta mana comment. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa a domin samun cikakkun labaranmu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode.